babu wadda zai yi alwala yayi sallah raka'a 4 ya roƙi Allah maɗaukakin sarki da wannan addu'a da za mu karanta face Allah maɗaukakin sarki ya amshi addu'arsa. Babu wani halitta da zai yi sallah raka'a 4 ya roƙi Allah maɗaukakin sarki da wannan addu'ar kowace irin matsala yake ciki face Allah maɗaukakin sarki ya biya masa buƙatansa nan take. Nan take duk wata matsala da kake ciki, duk wata damuwa da ta dame ka, duk wani bukata da kake bukata wajen Allah, ka yi sallah raka'a 4 rak, ka karanta wannan addu'a da za mu karanta a yanzu, wallahi tallahi Allah maɗaukakin sarki zai biya maka bukatan ka nan take. Idan ka tashi kai alwala raka'a 4, kai alwala sai kai sallah raka'a 4 rak, kai sallah raka'a 4 rak, a sujjadarka ta ƙarshe na wannan sallah raka'a 4 sai ka yi wannan addu'a, ya wadud, ka kira Allah da wannan, ya wadud ya zal arshil majid ya fa'alul lima yurid أسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. idan ka gama haka sai ka faɗi buƙatarka koda da Hausa ne, idan ka gama kiran Allah da wannan addu'ar da muka karanta da wannan kiran sai ka faɗi buƙatarka koda da Hausa ne a cikin sujjada tunda sallar nafila ce, sai ka faɗi buƙatarka. Allah buƙatar kaza ce, Allah matsala ce kaza, Allah kaza ne, wallahi tallahi nan take Allah maɗaukakin sarki zai biya maka buƙatarka duk girmanta. In kuɗi kake buƙata Allah zai baka, in duk abun da kake buƙata ka yi sallah raka'a 4 rak, a sujjadarka ta ƙarshe ka yi wannan addu'an, ka kira Allah da wannan addu'an da muka karanta, sannan ka faɗi buƙatarka. In baka iya faɗan buƙatar da larabci ba, bayan ka gama wannan addu'an sai ka faɗi buƙatar taka koda da Hausa ne, wallahi nan take Allah maɗaukakin sarki zai amshi addu'arka. Allah zai biya maka buƙatarka nan take.